selfie, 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 selfie. Sanar da dawo. Ya gida. Lafiya lau sai ake ganin ku ka tafi ka bar gida da ayyuka. Ku da kin sa aikin gona. Kin sa aikin gona kaji girbi ne. Allah sarki to sani ya hanya. Amma an gama lafiya an da lafiya wallahi. Wannan kuma fa yar gidan ce ne? Yan mata ya gari. Shasha mai shasha waje. Mata gida ce. Allah sai dan mako ce aka yi ina gidan ne mata gida ce. Sandai. Ina wuni? Ina wuni? Lafiya kalau. Ba gaji. To madalla. Dan uwana ne. Madalla. To shi ne kuma shi ma dole shi ashe gaske ba. Allah sai ce. A'a. Ya gida. Ya Da dawo. Eh. Ya gida. A lafiya da wallahi. Kuma kai da kai tafi daga za a je a kwana biyu. Yau wajen kusan wata dade wani baka dawo. Aikin gona mai gida girbi. Okay, baban ka ne shine girbi. A'a girbin dawa. Gona. Girbin dawa. Shi na ce su waye shi girbi da ya sai da kai a gida ne. Baban ka ne? Girbi. Dawa. Okay, dawa ne ya sai da aiki dawa. Yawwa girbi ba. Kaninta ne? To ake sai ka kanin ki kika yebo kika kawo. Ni na jo dan wani shagar miya ke ma kin kawo kanin. Ya gari. Mun ta ne. Allah sarki. Selfie, selfie, selfie. Matsayin ka na direba a gidan nan. Da mu yarda da kai a gidan nan ko ina kana shiga. Idan ka zo bakin gate in ka ga almajiri ka tana shigo mu da sun cikin gidan haka shigo da shi a falo. A'a mai gida ba na wata TV ne wannan. Dan uwana ne. Dan uwana ne. Sako da sako ne mu. Sako. Sako. Okay na sako. Sokon sa ne. Sako da sako. Kaga gaya masa da Mate turanci. din sa kenan. Muslim brother. Mate din sa ne fa. Muslim brother. Ai sai ka gaya masa da turanci. Turancin ne yake kubuce ma ni wannan turancin na jin sa ana yin sa a kasuwar ranar Muslim brother. But this one kamar 13-14 fa. Mate na sai ne. Mate na shi ne. Kai, Ma kidan sa ne. idan ka bai kawai ne, ni ma garin mu, asalin garin mu kawai ne. Ba kauye ne ni cikakke. In kan kana bugawa kamar ba kawai ni ma da ya buga ka. Sannan na zama da bini. Na ga alama. Idan ka je garin mu, ka ci nuna maka gidan maman gande, to mama na kenan. Sunanta maman gande, fitacce ce, kowa ya santa gari. Kowa ya santa. Ka ji sha. Ita babu da kake. Dole ba zai ci ki zuwa. Nan ne headquarter. Maman gande kace fa. Maman gande. Mu fa ka san a waje jama'a kace gande wanda bai azumi. Kai. Mai gida abin da ya sa muka zo da shi. Gwanin na aiki abun ni na zama dan gida. To shine da na je sai ce in taimaka in taho da shi gidan mu can suka ce in taho da shi in nema masa aiki anan. To da Allah mai gida ina neman a bashi aiki a wannan gidan shi ma dan ya rike wani abu ya rike dan rage wani abu a gida. Da dawo. Mai gida. Ka san kai na da kai. Kwarai kwa mai gida. Ka dade a cikin gidan nan baka taba doka mini wani abu ba. Gaskiya ne. Da ka taba cutar ka ba. Gaskiya ne mai gida. Kuma ina zama da kai sai ki na direba kama abokina. Gaskiya ne mai gida. To saboda na yarda da kai shi yasa zan shi wannan. Kuma ni din ma sai na ji na yarda da kai. Ka san ni ba ni da wahala in yarda da mutum. Amma wallahi na yarda da kai.
Ka sani ka yarda da ni? Kai ni ba da kai ba to. Na yarda da dan wanka ne. Ka san wannan daga can kauye da muka taho da shi lokacin da muna kauye tare da dan uwana da dawo kaga da magariya kaga da addu'a da kurna da kanya mangwaro komai tsamarin nisan reshe zan kure marhaba kaga fa jihuna ka je ka dauki kula baka saka mu cikin aljihu ne wannan aljihu girman sa ai yayi yawa bewar wata matsala ta faru fa ba wata matsala matar manya ba ni kurin iyata a ki zuba min to a in dai abinci ne gidan da zaka ci koshi mu ai ba ma cin to gidan sai dai shinkafa amma ka dai muni wannan musulun buraza kowa muna ba shi aji da yanayin shi mun gane yin kaza ka yi kyau da nan za mu saka nan ko lokacin da ya kawo ka na ga za ka yi direba na baka ta wannan zai kyau da kwasan shara yabba ka kwashe shara ka san shara ne zai kwashe shara wannan gaskiya ne amma idan za a share ban ce a shigo cikin nan ba ina da mana yake a cikin gida ba kuma ina wajen bar gidan kuma ka san mutuwa ta da kai wannan dole akwai kwari da kurkuta da waye irin wannan na kawai kada shigo min da kayan ka cikin nan a aje su can duka gefe can a kuma bada a rika a wanke a sa shi magani idan ya shigo nan gida na ba wurin shi ba ban ce duka shiga cikin nan gida a nuna dakin kare sun ke kwana ba sai ka cikin kai ba zuwa musulun buraza kai jama'a ina son saka hanya babansa ma shine dan tashar ne a garin su shine shugaban tashar ko wurida a to wai la shati a ta shati mai gida mai gida kaga wurida a wajen da mu fa sauro da ga ta sa wannan da sun yi wani mai ko shine ai na ga mu a wajen jamu wannan ce za ke fesa wannan abu. Sai gido. Tsaya da Allah. Ka sai da Allah ne ka. Me ya kawo? Na ga abin faɗa ne. Me ya faɗi? Ina da abin cewa. Menene? Na ce ina da abin cewa. Menene? Na ga wani unguli da kan zabu fa nan. Kame. Me gidan gashin yamuri. Ita kuma ga ta da haushiya. Raɗau tana magana. Na kasa ganewa ƙanwarsa ce ko ba aure yake ko yake? A'a matarsa ce ita ma mama gujiya ce. To ba ma gujiya ce? Da ya yi halinsa da ya gaba. Ni na so na ce kwaɗayi da san zuciya ya shiga cikin ƙanwar. Mama gujiya ce ita ma. Kai wannan mijin na ta ɗan iska ne wallahi. Me gidan na kuma kike zai yi? Bayan ni ka ce wannan. Sarki gani. Ita ma tana ɗauka ne. Na ga kai Allah shi ne Allah karka zame mun jijiyar wuya mana wajen ɗaukar zan da ya zuwa yi bayan na kasa gane wannan salfin taken wakar 'yan salfi izo baby Barka da dawowa. Ashosha. Alhaji an da lafiya. Sunana ci. Ci Ko ka ce ogorongodo. Ko a ce okenana. Ko ka ce ogen abia. Ko ka ce ozonzoro. Ko ka ce dan gidan maman gade. Duk wannan sunana. to amma sai a da rubuta mun a takarda ko na iya haddacewa. A ce oga kawai. To oga sai oga. Abin da na so da kai. Alhaji. Ina so zai shiga ciki zai. Yanzu. Duk wanda ya shigo nan a ce ba nan. Kawai. An gama. Ana shigo? An gama. Kawai. Wallahi ko guda ba zai shigo gidan nan ba. Akwai wannan yaron nan da ya taba daukan kaza. Dan da ya taba sata kaza ke yasa. Na sani. Kaga kita nan gurin. Ka sa polisi rike mu. To in ka bar siko ya zo ba. Shi ma ka sa rike shi. Ta sa ta akuya. Wallahi ta gani. Kaga su.
ka sa rike. An gama, wallahi ba za su zo ba. Da kaza na baka, jiya ban kada ba. Kwarai kuwa. Wannan ke yasa. A sa rike shi ba. Ya kusan haihuwa, ya kusan haihuwa. Yawwa. Kowa ya zo. Sannan wannan sabo wannan ya kawo shi. Ka ce da ya zo. A wanke mota. Aududu ke. Aududu. Ka ce a goge glass. To. A wanke moto. I make shi fresh. To shi ke nan ba komai. An gama. Zan bai shi a bude. Lahiya da yawa. A wanke komai. Nan zan tsaya ma sai ya zo. Nan zan tsaya sai ya zo alaji. A hito lahiya. A hito lahiya alaji. A hito lahiya. A hito lahiya. Kaga idan na leka na ta gama lalleka ba duk wurin da na ga ya kwana biyu bai sa ruwa ba tura magani ko na leko na ga maiko ko duk wurin da kaga maiko kai masa ruwa ko ka ga jar kasa kaga nan zan kai masa wannan sai na cika shi Shi ne na gaya maka a ba ruwana abin da yana so da kai ka yi amfani da lokaci yanzu ba dala daga ba sai kai ma a daga mini kaya kawai ba ruwan ku ni kudi na fito ne ma a diyan da magana mu yi amfani da magana dala ya daga kawai mu daga kayan a daga kaya kawai kowa shi banki mun sa kudi a jiyo da zai kudi ne na zo neman duniya ba kudi da daga a kan makarin kaunan zarta ba zai iya mamman dan gaura Burgediya mamman rima ba duk haƙi jinin zarta ba Uba wai ya saba kana sabuwa a cikin ina gudu. Bai kamar ki mutu ba. Uba wai ta kasuwa ruwa na. An ce kawai ki mutu bai kawo mutu ba. An ce ka goge mutu bai kawo ba. An ce ka goge gilas bai kasu ba. Shine ka zana kana zuwa ruwa na. A san dole sai na fara ta nan. Idan na gama na gyara nan na wanke nan ko idan na dura masa ruwa duk gurin da na ga wata jar kasa ko wani maiko. Allah ya taimake ni na kai masa ruwa sai na zagaya sai na haɗa. Ka san Alhaji Sanusi Ali shekaran jiya yazo mutum kuka zauna kuka daddago sai ce da ni sarkin wanke mota duk lokacin da zaka wanke mota an kaga wani dan kogo da mai ba zuwa ba kuma shi da ya ce ka zuwa din shi ba ma ku ci dan wanka ba ne da kai da shi duka kuma kwata ne kai ma kwaci ne shi ma kwaci ne an ga bana saroki ne wallahi ban sani ba ka ga ne ke basiri ne kai ma kwaci ne da kuma shine ka dauki shawara shi to za a sai da gidanku Allah kaga dan girman Allah ka taimaka mu kamar yadda Allah yake muke ai da kan kudi ne da kan kansa ba ku abu da rasu da kai za a tafi kawai da dan girman Allah ka san da yake ni dan miya ne biyo wallahi jami'a ka dan miya ya ne biyo kaga kana wuka kasa na ba kasa kai hakuri alama ba mutu cikin kai hakuri dan Allah idan an kira da kaniki to ya duba mutanen duk abun da ya ga ya lalace idan ka kare kudin shi dan wani zai biya za a ce a sai da gidan dan uwana dai zai biya dai kuna wani kuwa wallahi gidan mu ba zai sai ka san Allah gidan mun ya kai guda 40 irin sa ba zai sai rabin motar nan ba dan Allah ka taimaka mun kai hakuri ya hakuri da Allah wala da zo buga ki ba wala da wani motar kada ka kare kuma kada ka mulko ba na ci ko in ka kuma da shugabanki in ma da kai ko ba kana ka da wannan gaskiya ne kai da kan da shugabanki da kan kan ba da shugabanki wannan za ka ka roƙi wannan za ka yi dadi ko ko ga ba ruwanka ba ruwanka wannan ba sanar ka ba makamin da girman da duwar ka uga makamin da girman da hello abla serious mechanic ka zo ne kaya kanikanci ya zuba mai mota na ruwa kana ga ya mutu kenan in ya mutu nawa ne kudin shi dubu da dubu da hamsin da dubu da ashirin ma sai na gidan kwana dubu da biyu
kan karkata da gidan da take jakar haɗa su gaba ɗaya za su yi 7,000 haka. Ya tawo da sanda. Ka zo da sanda, ka zo da sanda. Ka ga ba girman ka bane. Ba ta magana da girman. Ai ka ga da shi. Da zaka fita nan gidan ba. Sai bari su fita. Ko da yaushe kai ba ka da aiki sai wannan. To ai ni wannan ya kwanta maka zuciya wannan. Yadda naje ka To ka je waje can kai abu. Amma ka zo na gida ya kamata ka. Ai kai wannan maka zan sai ce kun ga uban gidan A oga ka ba ba gida. ai da oga da uban gida duk ɗaya ne. Allah ya taimake ka kai sa. Kai sa da mai gidan da ba da girman kai. Ni ba ni girman kai. An doki duniya ba ki komi ba. Abu da zai kamu tuwa saka cikin akwati. Ka zama ka sa kuma ba ka ta shiga shi kenan ka tafi. Ka na ka shagiya ka ci bukutu ka ci kare. In da ni ka tafi kenan. Sarki. To ina so ta. Rai Lahadi kuma sai coci. Lala shi ta. Da kake kwata ba ka san da ba ruwa ka A san. jama'a kai wannan lai kana. Da dawo. Ta mana sun ta. Wala wannan irin giya ne kana sha. Wannan Saboda wannan tumbi naka da na gani. Dole kana sha wani authentic giya. Na sha giya, na sha mai tsada, na sha mai amma tumbi na har yanzu da yana. to Sunan ta tuwo giya. a to miya kuka. Sunan giya din kenan. Tuwo da miya kuka. Tuwo da yana ci. Eh. Kada ki starch ne zai daga ci biya. Dole ya koni gas da yana equivalent. Yana digest, yana swallowing up of chicken. Tashi. Ka san kan donan na fi direba idan muka je can kudu bakin titi mu tsaya mu tsaya mu sha kudu. Ashe fa wadani ne. Kai. Kace ka shake. Wai. Oga ban da kyau. Ala. Alquran. Ai da gani na san za ka sha. Da. Kuma a lokacin kuma kana sallah? Ai kuma tunda dai kuma ka shafa ka ke sallah ne oga. A ce dai muka jikin lokaci. Da dawo. Wato aure mata Hausawa na da kyau. Kafin ina aure mata Hausawa an ce mata Hausawa ka aure shi. Ina tafiya nan. Ana ji wani sabon na sami shi lafiya kala. Jadi. Duwa ka yanzu na so zai kara guda daya amma firi. Tas! Zama biyu. Ai ku Yahudawa dole mu ci ina ku za ku aura. Matar ka sai ta yaki. Sai matar ka ta yaki. Gishiri ne za ta yi ko da dawa. Ta yi yaji kuma mutum yana yaji ne kamar sire. An ga maka balan gudun shi. Yaji fada. Sai ta fada? To gidan su. Ai tana fi can da ne. In kana da kudi wannan ba za ka samu matsala. Ina da kudi ka samu. In ya wuri mata ya so nan. Ya ci dadi ana ya fita bai ga dadi ba zai dawo. Ba oga wato ni ma fa ina son in je garin kucan kudu. Auro mace amma abu ɗaya ne yake ban tsoro. Yanzu an je sai a ce sai mutum ya yi noman doya. Ni kuma gaskiya noman doyan nan ina. Wannan magana naka yayi ma'ana. Ai abun da ya cuce ku Hausawa kai duka jalara ba kai ba. Kun ya da noma. Ai kun da cuce ku kenan yanzu mu ma kawai har yanzu muna ba. Kaga ba mu da kasa noma amma mun take ku noma. Hausawa Allah ya ba ku kasa noma amma kun ya da noma. Shi yasa kuna shan wahala. Hausawa. Ka ce ne ka ce na ce auren ka zai na san zai albarka. Kai wala na ji dadi zama da kai. Shi yasa na zama da kai kamar abokina. Allah barki. selfie. Wanso ne ba ta ba. Kai, da mata nawa zaka shofi. Da mata nawa? Kai ma ko ci na ne. Come on driver, you are talking selfie with my wife. You top dog. Ba ku ci ne kai. Wannan da suka yaro. Wannan tafiya da zaki. Idan ka tafi kai sati da. A'a ni ma zan dawo. Me ji daga gobe da ya gobe din? Ina timeti. Ki sai ya ki sati da ya. Bara. Jike dawo.
lokaci na miti na waya kare. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Mu da Maulidi, ku ba ku da Maulidi, ba ku san Maulidi ba ku? Ku san Maulidi ba? Selfie, isa mana selfie ya dan taba shi hankali. Allah ya bani direba amma bai sai ni. Mu za mu yi taro na Maulidi. Ka san su sai cika ciki. Ai sai Ina tsoron ma ka fuka hanya ma ya ga wasu ya ce zai yi selfie da su. Haba hajiya. Ai sai ya dame na kai kamar 180 sai daga selfie. Selfie, selfie, selfie.